إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد muna tawassuli da wannan addu'a da wannan haduwa da muka yi wannan shugaba namu da Allah ya dawo da shi daga jinya daga kasar waje muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya muna roƙon Allah madaukakin sarki wannan aiki da aka masa Allah ya sa an yi asa'a muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dada kare shi da makiyansa ya dada kare shi da abokan gabansa ya dada kare mu gaba ɗayan mu Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan haɗin kai da muke da shi Allah ya ƙara mana muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan kara da aka nuna masa muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi Allah ya kai kowa gidansa lafiya Allah ya ƙara rufa mana asiri Allah ya ƙara mana haɗin kai abinda muke son shi duniyar mu da lahiran muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu shi abinda muke tsoronsa muke guje masa duniyar mu da lahiran muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya raba mu da shi mu karanta Fatiha bukatunmu na alkhairi Allah ta biya mana bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين Allah ka ji kan iyayenmu Allah ka ji kan kakanninmu Allah ka ji kan malamanmu na sunna Allah ka ji kan shugabanninmu na musulunci ya Allah muna roƙonka Allah karbi rayukanmu akan imani Allah karbi rayukanmu akan imani Allah ka rayar da mu akan musulunci Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم نحن عبيدك المحتاجون وأنت رب الغفور الذنوب جميعا فاغفر لذنوبنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام اللهم نحن عبيدك الضعفاء وأنت رب القوة فأكفنا بقواك يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا واجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله آية الكرسي آية الكرسي جميع دعاء الله يكرم الله بام لا فيها من الله الله هذا كاو كم لا تشرك السماوات آمين يا بس يا كرسي السماوات لا يهزم لا يهزم ما هو الذي بسم الله الرحمن الرحيم صلوا على النبي الكريم dukkan mu masu laifi ne mu yi istighfari 11 da Allah ka gafarta mu dukkan mu mabukata ne hasbunallahu wa ni'mal wakeel 11 tauhidi mu girmama Allah hailala 11 la ilaha illallah Allah ka ba mu lafiya amin ka ba mu zaman lafiya amin Majan hali Sadiq Ibrahim duk Fulani sun yarda ka zamo jagora. Mai gidana miyanci Allah ko talhore sun haɗe a dalilin ka Bauchi ta ɗinke babu ɓangaranci.